Barka da kasancewa da Hausa TV. A cikin wannan bidiyon zan koyar da ku yadda za ku haɗa slideshow, ma'ana yadda za ku haɗa hotuna su dinga wucewa kamar bidiyo. To a cikin wannan tutorial ɗin kana da buƙatar application wanda ake kira Adobe Clip. Don haka da farko za ka je Play Store, idan ba ka da shi kai downloading. In ka je Play Store sai ka san Adobe Clip, gashi this, sai kai downloading. Bayan ka gama downloading kai open, sai ka zo my project, gashi nan my project, sai kai adding. Haka sai kai selecting daga from your phone, daga wayanka, ko kuma kai through camera, amma za mu selecting ta waya. Sai ka zo gashi nan, haka za mu selecting kai long press, ka danne da ƙarfi su da ɗan daɗewa saboda ka fara zaɓa. Sai ka zaɓa gashi, sai kai adding done. Automatic, sai kai automatic ɗin shi. Shi ya adding. Haka za mu sabo sound ɗin da muke. In kana so ka sa sai ka zo ka taɓa nan, saboda kun ga yanzu ai ba sound ɗin shi yake yi. In kana so ka sa sound, kun ga ai ba ƙaran ba ne. Yanzu in kana so ka sa sound sai ka shigo nan, sai kai selecting sound ɗin da kake so, gashi na wayanka ne, in kuma dai nasu ne na clip abun ne, gashi nan sai ka zo ka zaɓa. Misali in zaɓa wannan, sai kai adding, gashi ne adding. Sai ka zaɓi yanayin gudun da kake so ya dinga yi. In a slowly ne, ga dai shi nan, sai ka zaɓa. Bayan ka gama sai kai save to gallery. Kun gani yana saving. Shi ya gama saving, sai ka fita ka je gallery. Kun gan shi, to wannan shine yadda za ka haɗa slideshow da wayanka ba tare da ka nemi kwamfuta ba. Mun gode ku kasance da Hausa TV domin samun tutorials da dama. Don haka kar ku manta ku yi subscription domin samun irin tutorial sababbi da dama. Sannan kuma ku yi liking, ku yi comment abin da ba ku gane ba. Na gode, sai anjima.